Masoyi. Masoyiya. Kina mamakin gani na ko? To ba mafarki kike ba. A zahiri ne kuma na zo ne domin amsa miki dukkanin bukatunki. Kin ji masoyiya? Domin ki tabbatar da cewa ba mafarki ke ba, ga hannuna ki riƙe. Kash, da ba ku yi haka ba, da baka saki matarka ba har kun jira kun ji daga gare ni. Don haka ina ganin ya kamata in ba ku wani labari na ɓangaren rayuwata. To da farko ni na kasance ina da mata kuma muna matuƙar son juna tsakaninmu har muna da baby guda ɗaya. To ita ma ba ta samun cikakken lokaci na, ta ina zan iya ƙara wani aure? Idan na fahimce ka dai baka amince da auren da ke biyuwa ba kenan.